kai? Wallahi ni dai ban ma taɓa zuwa ba yau. Kuna biya mutane gonakai ko? Sha ruwanka ka je ka nemi dabbobin. Ai mun ɗau hoton ka. An ɗau hoton ka yanzu. Na Allah ne ba cikin nan suka shige ba. Ko ma ina suka ka je ka neme su. Kai ka sai ina suka yi za. Sha ruwanka ka tafi. Wallahi tallahi malam ba na so in ci wa ɗan fulani mutunci. Na farko salamu alaikum rahmatullah. Na ga wannan bidiyon yana yawo inda wani mai gona ya kama wani yaro makiyayi yana mai bidiyo yana cewa kamun banna ba na so ina cewa fulani mutunci. Na farko dai gaskiya abinda mai gonan nan yayi bai yi ba. Ya ce an mai banna ba mu ga banna ba mu ga shanu ba ma'ana ƙarya yake kenan. Kuma idan an maka banna tunda ka kama yaro ka kai shi gaban hukuma mana. Kuma da kake cewa baka son ka ci ma fulani mutunci wani cin mutunci ne yafi wannan. Ka kama mutum ba hujja kawai ka mai bidiyo ai ku kuke banna ina bannar da ya maka. Ba shanu ba banna kawai ka zo ka kama yaro wata kilma ba ma kiwon yake ba ya tafi uzurin shi ne ka ganshi ka tare shi ka kira shi ka kama shi wannan karamin yaro ne. Da wannan zan yi amfani in kira hukuma lalle ya kamata ta dinga kamo irin wannan mutane duk wanda ya irin wannan bidiyon ya kamata a kamo shi saboda wannan abun ba karamin al'amari bane. Ana ganin kamar yanzu shi mai gonan ya fi karfin yaron ya kama shi ya mai bidiyo yanzu yayin shi in ya ji gobe zai iya zuwa da shanu ya ci gonan shi ma ya bidiyo sai kaga abun yana ta yawo ana ta yawo madidi abun ya haddasa wata rigima ta musamman daga karamin abu ya koma babban abu. To lalle ya kamata kungiyoyin makiyaya ga inda ya kamata mu gan ku nan ba ku zo kuna yi mana shirme na maganganu ba. Lokacin da ake taba makiyaya ku ba ruwanku ko ya abu in dai ba wai ku ya shafa ba za ku fito ku magana ba ko kuma ba za ku fito ku da mataki ba sai abu ya cabe za ku zo ku ce a ai makiyaya wasu ne suke abin da ba daidai ba alhalin kuma su lokacin da ake musu ba ku magana ba. Yanzu inda yayan yaron ne bayan amma yaron haka ya zo ya ci gonan yi bidiyo da shi kaga yanzu makiyaya kungiyoyin makiyaya sun fito sun yi magana. Amma da yake yaro ne aka kama an ci mai mutunci shi ana ganin kaman ba gidaje ne ko karamin yaro ne shi ba komai bane. To gaskiya wannan ba daidai bane wannan kuma ba zai taba haifar da mai ido kuma mai gonan nan gaskiya abin da kai bai yi ba wannan bai yi ba kuma lalle idan har ya kasance kana irin wannan abun ba zai taba haifar maka da mai ido ba zai yi ka ga mutum ka kama shi ba haka kuma bidiyo ka ce yayi banna ba shanu. Yanzu in aka kamo ka akan wannan bidiyo aka tambaye ka ina hujja da wani hujja zaka kare kanka. Na farko dai ka bata ma yaron suna kuma ka yi maganan banza akan kabilanci da wannan maganan banza ne wai baka so kana ci fulani mutunci ko menene wannan wani cin mutunci ne yafi wannan. Ka kama yaro ba banna ka ce wai ai shi ba fulani baka so ka ci fulani mutunci wani cin mutunci ne yafi wannan. Saboda haka ya kamata gaskiya hukuma ta dinga daukar mataki a irin wannan abubuwan wa'annan abubuwan su suke haifar da wannan abin da ake ta fama da shi musamman a arewacin Najeriya. Wannan abun ba zai taba haifar da mai ido ba fa dan kafi karfin mutum ka zo ka ci mai mutunci kai kana ganin dan kafi karfin shi ma za ta iya yiwa fa a gidansu fa akwai wanda ya fi karfin ka kuma musamman ma yanda aka yi bidiyon nan aka yi posting in wani nashi ya gani in wani hakura wani ba zai hakura ba a san irin abin da zai faru tsakanin shi da mai gona ba. To kun ga wannan abu ba wai zai taba haifar da mai ido ba saboda haka